Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare barkamu da sake dawowa a cigaba da program ɗinmu na web design, wanda a wancan bidiyo ɗinmu da ya gabata mun kammala da design da muka yi na wannan homepage ɗin. Gashi inda muka zo muka sa footer, mun kammala da wannan footer ɗin, muka ce za mu zo mu yi create ɗin page da za mu sa a wannan linkin ɗin, wannan ka taɓa zai kawo ka nan. To yanzu kai tsaye za mu je mu fara creating din wannan link din, daga shi sai mu nan shikenan mun kammala. So kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, a daure a danna alamar subscribe, a danna alamar liking, kuma a dinga share. Muna godiya da wanda suke ba mu support dangane da wannan cigaban channel din, kuma muna ƙara tunatar da mutane a daure a cigaba da subscribing, saboda wannan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa cigaba da kawo muku program din nan insha Allah. Idan mun kammala da wannan, kai tsaye za mu je mu yi PHP domin mu ga yadda ake back end, wanda ke PHP an san abu ne mai cikin muhimmanci. To yanzu kai tsaye za mu je za mu create din sabon home, wanda za mu ba shi suna home page. Za mu ba shi suna home page, bari control S, za mu ba shi suna home page 2, home page 2.html. wannan shine wanda muka bai suna, za mu saving. Gashi mun saving ɗinsa. So bari je in bude shi kamar yadda muka bude sauran location da muka saving ɗinsa. homepage 2.html, homepage 2 gashi nan. To shi gashi nan mun bude shi ba komai a cikin sa. To yanzu kai tsaye zamu je mu bashi image background. Kai tsaye zamu je mu sa quote, gashi nan kai tsaye zamu je mu sa abinda zamu sa a ciki. Bari mu fara sa bari mu sa image background din mu. So amma kafin nan bari mu sa h1. wannan h1 din anan bari mu ce align equal to center, center. So anan da zan sa line style, zan ce style, style equals to color, dan ce green. Ina so in bashi green color ne. So daman na ce a cikin color din mu akwai inline color, akwai kuma akwai linki da muka inline, akwai internal, akwai external. To wannan shine inline. So yanzu kai dai zan ce welcome to the network center. Tunda mun ce website namu na network ne. Welcome to the network center. So anan sai mu sa closing na style, sai mu sa closing na style, closing na style na wannan style da muka sake. Kuma ba sai dai mun sa shi ba, tunda dai mun riga mun yi wancan. Bari mu kyale wannan. So control S. To yanzu kai tsaye sai mu zo nan sai mu sa image tag, image. So anan kai tsaye cikin folder din ina da wani image da nake son dauko. Gashi nan bari in yi copy din sunansa. Gashi nan na yi copy din sa. Bari mu ga menene abin din shi. Yana da jpg ne. So yanzu kai tsaye bari mu zo mu sa shi anan. First sai mu ce dot jpg, sai control S. So yanzu kai tsaye bari mu bashi faɗinsa da kuma tsayinsa. Okay, dot jpg ɗinsa anan ya kamata ya kasance. Dot jpg, control S. So anan bari mu ce width ɗinsa, width ɗinsa
equals to bari mu bashi 100%, sannan height ɗinsa bari mu ce equals to bari mu bashi 300 pixel. So daga nan sai mu koma cikin CSS. Nan bari mu zo mu create din style. So anan bari mu zo ba body, number body image, body da mu ce background image, background image, sai mu ce goes to URL inda image ne muke so mu sa anan. So yanzu kai tsaye bari jin kwafo image din da nake so in kawo gurin. Anan ina da image, wani black image nake so in sa a gurin, gashi nan bari yi copy din sunansa shi ma, control C, bari mu gashi ko menene .png ne, yanzu mu kawo .png, inside .png, control S. So yanzu kai za mu koma cikin yau muna cikin CSS na sa .png. So yanzu abinda za mu sa anan za mu zo mu ba class din can suna. Dan kuma sa mai div, yanzu sa building sunan wancan building. So anan building ina son bashi background color ya zama in bashi na, sannan ina so width ɗinsa ya zama 70%, ina so height ɗinsa okay, ina so height ɗinsa ya zama 500 pixel. To sannan daga nan shikenan ina so margin ɗinsa ya zama auto. So kai dai zan koma cikin can sai creating din saboda ban ba class din nan duk ba anan. Wannan body, so anan zan ce div class equals to building. So wannan building din shine zan bashi wannan image din anan, kai tsaye zan sa div class equals to bari ce equals to building. Na bashi building to wurin don sa closing na building na div din anan. So control S, bari mu refresh mu gani me zai ba mu. Yawwa ga abin da ya ba mu. So shikenan wannan page shi muke so mu je mu linkin a can. So yanzu kai dai sai mu kuma cikin program din mu na wancan, sai mu sa sunan wannan building din anan. So bari mu kuma cikin home page 2, index nan da mu kuma da cikin home page. Kai tsaye da bari mu zo mu bude home page, open file home page, bari mu zo gurin sa wancan file din mu na farko kenan, ga nan home page din na to yanzu kai da gurin linkin din nan sai don sa sunan wannan home page din to din da muka yi. Za ku ga gurin gashi nan inda sa hyperreference, muka zo gashi nan da sa domin to anan sai sa sunan sabon website din nan namu, sai sa home page 2, ga nan home page 2.html, control S. To yanzu shikenan idan muka yi refresh din page din mu, wannan kenan page farko. To yanzu idan muka yi clicking nan zai kai muka tsaye ba wancan page, kun ga ya kawo mu. So yanzu gashi mun haɗa wannan page, website din ya haɗu completely. So insha Allah a bidiyo din mu na gaba za mu zo mu nuna yadda ake sa wannan, za mu karasa wannan.